Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai cikin dukkanin al'amuranmu da kuma dukkanin rayuwarmu da duniyarmu da lahirarmu. Ga Allah ta'ala muka dogara, kuma shi muke neman taimakonsa, kuma shi ne gatanmu, kuma shi ne majibincin lamarinmu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kama yanda kuke gani a rubuce, mun riga mun sanar tun ɗazu cewa za mu biyo wasu ayoyi na Alƙur'ani don mu ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake wulaƙanta mushrikai, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tona wa mushrikai asiri, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar da ƙasƙanci ga mushrikai, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tona musu asiri, yake tabbatar musu da ƙasƙanci, yake wulaƙantar da su. Ba a taɓa yin wani zamani a duniya ba face Allah subhanahu wa ta'ala ya wulaƙanta mushrikai, ya tona musu asiri, ya tabbatar da ƙasƙanci a kansu. To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. ‘Yan uwa, abu na farko shine abin da ake karawa a kansa tsakanin muminai masu imani, masu tauhidi, da mushrikai masu bautar wani Allah, masu yada shirka. Asalin ita wannan tattaunawa tana kasancewa ne cikin dalilai da hujjoji. Ana fara karawa ne da hujjoji da dalilai. Masu tauhidi su baje kolin hujjojinsu da dalilansu cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su jawo ayoyi, su karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kawo dalilai na hankali da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta, bai da abokin tarayya cikin annabawansa da manzanninsa, bai da abokin tarayya cikin mala'ikunsa, bai da abokin tarayya cikin bayinsa salihai ko waɗanda ba salihai ba. Shi kadai yake tilo, al-ahadu, al-fardu, as-samadu, allazi lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake guda ɗaya, tallin tal, bai da abokin tarayya, ba a hada shi da wani, bai da kishiya, bai da kini, jalla jalaluhu wa azuma sultanuhu. Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta. Har bayinsa mafiya daraja, mafiya ɗaukaka, annabawansa da manzanninsa, ba a mai da su kishiya ga Allah, a ɗauki wani nau'i na ibada a yi musu koma bayan Allah. Har annabawa da manzanni waɗanda suka fi kowa daraja cikin halittun Allah, waɗanda suka fi kowa ƙima cikin halittun Allah, waɗanda Allah ya zaɓe su, ya ɗaukaka su, Allah ya mutunta su, Allah ya yi musu daraja, ya yi musu falala, ba sa taka matsayin Allah. Matsayin Allah nasa ne na Allah shi kaɗai. Ina ba ta muna fahimta. To haka masu tauhidi za su yi ta gwagwarmaya don kiran mutane zuwa ga Allah da kuma nuna musu wane ne Allah, da kuma nuna musu haƙƙin Allah akan bayinsa. Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi. Haƙƙin Allah subhanahu wata'ala akan bayinsa shine su bauta masa, kada su sanya masa kishiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'adh ibn Jabal,
yace wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin bayi kuma akan Allah idan suka bada haƙƙin Allah shine Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Duk wanda ya mutu baya shirka to Allah yayi alƙawarin ba zai azabtar da shi ba. Allah yayi masa alƙawarin kubuta daga azabar Allah. Wato babu wani abu da Allah yayi wa mutane alƙawarin cewa in suka yi riko da shi za su kubuta daga azabar Allah kamar tauhidi. Wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Allah ba zai azabtar da wanda ya mutu baya shirka ba. Ina fata muna fahimta. To mushrikai za su ta kokarin kawo shubuha, za su ta kokarin kawo shubuhohi. Mushrikai za su ta kokarin rikita al'umma dan su nuna musu cewa Allah yana da abokan tarayya, ba Allah kadai ake neman taimakonsa ba. Ba Allah kaɗai ake bauta ba, ba Allah kaɗai ake dogaro gare shi ba, ba Allah kaɗai ake roƙa biyan bukatu ba, ba daga Allah kaɗai ake neman agaji ko neman taimako lokacin bala'i ba. Za su yi ta ƙoƙarin sauke mutane daga wannan karantarwa ta Alƙur'ani, daga wannan karantarwa ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za su yi ta ƙoƙarin ɗora su akan shirka. Za su yi ta ƙoƙarin nuna musu cewa akwai waɗanda su ma ana bautar su koma bayan Allah. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To wannan magana idan ta yi nisa ta yi tsawo tsakanin mushrikai da muminai, to sai mushrikai su canja salo. Su mushrikai sai su canza salo, amma su muminai ba sa canza salo. Shi mumini mai tauhidi, mai kira zuwa ga tauhidi, salon nan da ya fara da shi to har a tashi alkiyama shine salansa guda ɗaya. Bai da wani salo na kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala face wannan salo guda ɗaya, shine baje kolin dalilai da hujjoji. Baje koli na dalilai da hujjoji shine salon muminai masu tauhidi. A har kullum babu abin da suka taka idan ba dalili da hujja ba. A har kullum abin da muminai suka taka shine wato yi wa mutane bayanin dalilai da hujjoji da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shine abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta. To su ko mushrikai sai su canja salo. Duk lokacin da aka ƙure su aka kai su ƙarshe, to ko dai su ɗauki salon aiko da 'yan daba da ɗaukar hukunci a hannunsu. Idan suka ga wannan ba zai yiwu ba, to sai su ɗauki salo na garzayawa zuwa ga sarakuna ko gwamnatoci ko wasu jami'an tsaro ko wani mai mulki ko wani wanda yake da gudanar da wani abu a hannunsa a matsayin shugaba ko jagora na al'umma, sai su ɗauki salo na kai masa ƙara. Sai su ɗauki salon kai ƙara cewa an ce ba za a bauta wa shehunnai ba, an ce ba za a bauta wa wane ba, an ce Allah kaɗai shine abun bauta, don haka an zagi shehunnai, an zagi annabawa, an zagi mala'iku, an ce ba su kai a bauta musu ba, an ce Allah kaɗai shine abun bauta. Sai su ɗauki wannan salo na kai ƙara, sai su ɗauki wannan salo na wato zuwa wajen shugabanni da masu mulki da sarakuna don su ƙulla faɗa tsakanin masu karantar da tauhidi da kuma shugabanni cikin al'umma. Za su ɗauki wannan salo na ƙoƙarin ƙulla faɗa tsakanin duk wanda ya ce a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala kada a sanya masa kishiya, da kuma duk wanda yayi kira zuwa ga a sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiyoyi a yi bautar su tare da Allah subhanahu wa ta'ala. To za su yi ƙoƙarin su ƙulla faɗa tsakanin masu tauhidi da shugabanni. A ƙulla faɗa tsakanin masu tauhidi da shugabanni. To wannan mataki na biyu da suke ɗauka kenan. Su kuma kada ku manta masu tauhidi kuma har yanzu ba su canja komai ba. Masu tauhidi kuma har yanzu ba su canja salo ba.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu tarihin annabawa da yanda suka yi gwagwarmaya da waɗannan mushrikai a waɗannan lokuta nasu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani cewa wannan ita ce ƙa'ida ta Allah, wannan ita ce sunna ta Allah, sunnatallahi, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan ita ce sunna ta Allah, haka Allah subhanahu wata'ala yake yi a kowane zamani, a kowane lokaci. Zai zama akwai mushrikai, akwai muminai, akwai masu cewa a kadaita Allah, akwai masu cewa a sanya wa Allah kishiya, akwai masu cewa a yi shirka. A ƙarshe masu kira ga ai shirka za su canja usulubi, su koma suna ƙoƙarin aiko da 'yan daba da kuma tada fitina da tada hargitsi cikin al'umma. Su kuma masu tauhidi suna nan akan batunsu na karanta ayoyin Alƙur'ani da kuma jawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna wa mutane cewa addini shine hujja cikin Alƙur'ani da hadisi. Su kuma waɗancan sun canja usulubi, suna cewa wato harriquhu, kamar da suka faɗa lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. To wannan ita ce sunnar Allah. Duk lokacin da aka kulla wa masu kira zuwa ga tauhidi, aka kulla musu wani kaidi, aka shirya wani makirci, to sai Allah ya lalata wannan makircin, sai ya zama ɗaukaka da ci gaba ga masu da'awar tauhidi. Duk lokacin da aka kulla musu makirci, aka yi ƙoƙarin a daƙishe su, aka yi ƙoƙarin a yi baya da su, aka yi ƙoƙarin a wulaƙanta su, aka yi ƙoƙarin a ƙaskanta su, sai wannan ya zame musu ɗaukaka, ya zame musu ci gaba, ya ƙara musu ƙaimi da ƙarfin gwiwa wajen kira zuwa ga tauhidi. Duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a yi baya da su, sai hakan ya zame musu ci gaba, ya zame musu wata sabuwar himma ce take sake shigar su wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da ɗora mutane kan addinin Allah subhanahu wata'ala. Ina ba ta muna fahimta. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace na rantse da Allah, babu yanda za a yi in samu wuri in share in zauna ana bautar wani Allah ba tare da na ɗauki wani mataki na kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, da nuna cewa duk wanda ake bauta koma bayan Allah bai cancanci a bautata masa ba. Shine matakin da Annabi Ibrahim ya ɗauka, shine la'akidanna asnamakum, zan kullawa gumakan nan naku makirci yanda za a gane cewa ba su cancanci a bautata musu ba. Ina fata muna fahimta. Zan kulla musu makirci, in nuna wa al'umma, zan bi wani salo da zan tabbatar wa mutane cewa duk wanda ake bauta koma bayan Allah bai cancanta ba. Duk wanda aka ajiye ana bautarsa koma bayan Allah wallahi bai isa ba, wallahi bai kai ba. Wannan mataki na bauta na Allah ne subhanahu wataala shi kadai. Yace zan dauki wannan mataki, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faj'alahum juzazan illa kabiran lahum li'annahu la hurmata likulli ma'budin min dunillah. Ba su da wata hurma, ba su da wata hurma. Duk wanda aka rike shi ana bautarsa koma bayan Allah ba shi da wata hurma. Shi yasa annabi Musa alaihi salam sai ya kona wannan dan maraki da Samiri ya yi shi na gwal, dan maraki ne na gwal da Samiri ya yi shi, yasa ake bautarsa koma bayan Allah. Annabi Musa da yazo sai ya kona shi, ko ba haka ba? Annabi Musa ya kona wannan dan maraki, sannan ya ɗauki tokarsa kuma ya watsa ta a cikin teku. Bai lura cewa wannan aigwal ɗin mutane ne, dukiyar mutane ce ko wani abu makamanci haka ba. La hurmata li kulli ma'budin min dunillah. Da abin da aka rike ana bautarsa ko bayan Allah, lalata shi da kuma wato rusa shi, wannan ba laifi bane, ba laifi bane.
kada wani ya zo ya ce to kun ga abin nan, ko kuma wannan shehin da ake bauta ko ba bayan Allah ai kun zage shi, kun ci mutuncinsa, to kun ga fa wannan fa ya kamata a ce akwai wani haƙƙi da ake nema a wajen ku. A'a, idan ka ga masu tauhidi sun bi wani mataki wanda hukuma ta tanada don tabbatar da zaman lafiya, to suna yin sa ne don tabbatar da wannan manufa ta shugabanni, don tabbatar da wannan manufa ta zaman lafiya. Amma ba wai a karance ko a hujja ko a dalili aka kada masu tauhidi ba. Ina ba da muna fahimta, ba a hujja ko a dalili aka kada su ba. Shi yasa Nabi Ibrahim ya ce wato faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Suka ce wane ne ya rusa waɗannan gumaka, wane ne ya tabbatar wa al'umma cewa waɗannan gumaka ba su cancanci a bautata musu ba, wane ne yayi wannan? Innahu lamina adh-dhalimin, yayi zalunci, yayi zalunci, ya zagi shehunnai, ya wulakanta shehunnai, ya wulakanta su, ya kakkarya su, ya rusa su, ya yada su, ya zubar da mutuncin su. Da haka qalu sami'na fatan yadhkuruhum, suka ce akwai wani matashi kullun yana bayanin cewa babu abun bauta bisa ga gaskiya sai Allah, kuma kullun yana cewa waɗannan ababen bauta koma bayan Allah shirme ne, ba su kai a bauta musu koma bayan Allah ba. Suka ce mun samu labarin wani matashi, da haka shi ake zargi, to qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas. Suka ce to maza a aika masa gayyata, a yi inviting ɗinsa, a gayyato shi, lallai shine ya wulakanta waɗannan shehunnai da ake bauta koma bayan Allah. Ina ba ta muna fahimta. To kaga wannan shi ma wani yabo ne fa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da aka wulakanta ababen bauta koma bayan Allah, shine abun tuhuma lamba 1. Shi aka fara tuhuma, shi aka ce a kamo, shi aka ce a nemo. Duk faɗin ƙasar, duk yawan mutanen da suke rayuwa a ƙasar, aka ce a je a kamo Annabi Ibrahim, shi ake zargin cewa inda kaga an wulakanta wani abun bauta koma bayan Allah, to shine abun zargi. Ina ba da muna fahimta. To da haka a ce ana zargin an wulakanta wasu shehunnai da ake bauta koma bayan Allah, a ce mu ake zargi, to gaskiya wannan mu ne wa Allah godiya, wani matsayi ne nan Allah subhanahu wata'ala yayi nufin ya kai mu wanda aikin mu bai kai mu ba. Wannan wani matsayi ne Allah subhanahu wata'ala yayi nufin ya zabe mu ya bamu. An wulakanta shehunnai, an kaskantar da ababen bauta koma bayan Allah, an nuna ba komai bane. Sai aka ce mu ne ababen zargi, a aika mana, a kira mu. قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Sai suka ce to yanzu kai ne ka wulakanta mana waɗannan shehunnai da ake bauta koma bayan Allah? Na'am, kai ne Annabi Ibrahim, kai ka wulakanta su, kai ne ka kakkarya su, kai ne ka nuna cewa ba su isa a bautata musu ba ta hanyar nuna gazawarsu, sun kasa kare kansu. Ina ba da muna fahimta. Mutumin da ake cewa yana da aljanu miliyan nawa ne? Mutumin da aka ce yana da aljanu miliyan 2 da wasu ɗaruruwa. A cikinsa akwai muƙaddamai, abin nan shehunnan aljanu muƙaddamai masu kira zuwa ga bautar wani Allah, akwai miliyan 200. Aljanun kuma gabaki ɗaya shaidanin abin nan miliyan 2000 ko wani abu makamancin haka. Waɗanda suka mallaki waɗannan jama'a ya kamata a ce sun garzaya suna kai ƙara wajen shugaba wane ko sarki wane ko kuma ɗan majalisa wane ko wani abu makamancin haka. Ya kamata a ce su yi haka. In dai da gaske ne akwai waɗannan aljanu, me zai sa waɗannan aljanu ba za su ɗauki mataki a kanmu ba? A saki waɗannan aljanu miliyan 100 nawa? A saki waɗannan aljanu biliyan ko nawa ne? A saki waɗannan aljanu kawai sai su gama da mu. Amma sai gashi an kai mu an ce to an wulakanta wani shehi da ake bauta koma bayan Allah. Kun wulakanta wani shehi da ake bauta koma bayan Allah, da haka a yanzu ana neman haƙƙin wannan shehi da kuka wulakanta. Aljaninsa duka suna nan ba su ɗauki wani mataki ba. Mabiyan mutanen da aljanin duka sai aka ce a kai su. To shine abin da ya faru. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, ba sabon abu bane, ba wani abu ne wanda aka fara yau ba.
shi yasa da Annabi Ibrahim ya gagare su sai suka ce me qalu harriquhu kawai a tura masa yan daba kawai su gama da shi, a turo da yan daba kawai su gama da shi. An kai shi, an kira shi, an kai shi, an ce a dau mataki, ana kararsa, hakan bai tsina na komai ba. Daga ce to a tura masa yan daba kawai su gama da shi, harriquhu wansuru alihatakum, kawai ku taimaki ababen bautar ku. To idan alihatukum din ne ya kamata a ce suna buƙatar man yansuruhum, idan aliha ne ya kamata a ce suna buƙatar wanda zai taimaka musu. qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin wa aradu bihi kaidan. Nan nake so in karasu, wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsari. Sun kulla makirci ga Annabi Ibrahim alaihi salam, sun yi nufin su wulakanta shi, su yi ƙasa da shi. Sai Allah ya ce faja'alna humul akhsarina, sai muka sanya su ne suka yi asara ba shi ba. Duk lokacin da aka kulla wa mai kira zuwa ga tauhidi makirci dan ya zama yayi asara, sai ka tarar su waɗannan mushrikai su ne suke yin asara, ba masu kira a kadaita Allah ba. Ba masu kira a kadaita Allah suke yin asara ba, mushrikan ne suke yin asara. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin suratul Saffat sai yace fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. Allah ce sai muka sanya kaskanci da wulakanci a kansu. Sun yi nufin su wulakanta Annabi Ibrahim alaihi salam, sun yi nufin su tozarta shi, sun kulla makirci su wulakanta shi. Allah ya ce amma ba mu yadda ba, sai muka sanya wulakancin ya tabbata a kansu, sai muka sanya tozartawar ta koma a kansu. Don haka ƴan uwa, duk inda aka je aka dawo, aka kulla wani makirci, aka shirya wani munafurci don wulakanta wani mai kira zuwa ga tauhidi da tozarta shi, Allah subhanahu wata'ala yakan ɗauki wannan wulakantuwa da tozartuwa, Allah yana mai da ita kan mushrikai ne, sai Allah ya ɗaukaka muminai, ya wulakanta mushrikai, sai Allah ya ɗaukaka darajar masu tauhidi, ya wulakanta masu kiran zuwa ga bautar wani Allah. Don haka ƴan uwa, abinda nake so rufe da shi a gurguje kafin Malam Habibu ya ɗan yi tsokaci akan waɗannan bayanai, shine muna nan har yanzu dinnan da nake magana, har gobe, har jibi, har ranar da mala'ikan mutuwa zai sauko don karɓar rayukanmu, da yaddar Allah subhanahu wata'ala da ƙarfinsa da iyawarsa da taimakonsa, muna nan za mu kasance mu kuma ci gaba da wanzuwa akan kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, da kuma rusa shirka da hujja da dalili. Ba mu da bindiga, ba mu da wuka, ba mu da reza, ba mu da bom, ba mu da wani makami da muke ɗauka don tada hankalin al'umma. Hasali ma duk faɗin Najeriya babu wanda ya tona wa waɗannan khawarijawa masu ɗaukan makami a sha'anin da'awa, babu wanda ya tona musu asiri irinmu, babu wanda ya yi musu raddi irinmu, mu ahlus sunna as-salafiyin. Don haka ba bindiga, babu alburushi, babu wuka, babu adda, babu reza. Aya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun isa mu rusa duk wata shirka da ake yi a faɗin Najeriya, mu ɗora kuma al'umma akan tauhidi da ƙarfin Allah da iyawar Allah da taimakonsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ya saka malam da mutuncin alkhairin da yake sakawa masu da'awa zuwa ga tauhidi da shi a da yau har zuwa tashin alkiyama. Wannan kalmomi na malam yan uwa musulmi kalmomi ne masu matukar tsada da muhimmanci. Kokarin kusantowa da al'umma nesa kusa da kulla alakar yau da jiya da shekaran jiya ga al'umma
akan abin da ya shafi masu da'awa zuwa ga tauhidi, wannan abu ne da zai taimaki al'umma wajen tsayuwa da jajircewa da tabbatuwa akan da'awar tauhidi. Malam ya karanto mana annabi Ibrahim kadai yadda gwagwarmaya ta kasance shi da al'ummatan da ya tsaya gabansu masu shirka masu bautar wani Allah. Annabi Ibrahim ya tsaya gabansu ya yi arba da su, bai ragwantaka ba amma fa da hujja, da dalili, da tattaunawa. Kowa ya san cikin suratu An'am yadda annabi Ibrahim alaihi salam ya tattauna da waɗannan mushrikai don bayani da nuna musu gazawar ababen bautarsa koma bayan Allah. Irin yadda ya nuna musu cewa duk wani abin bauta da kuke bauta ba Allah ba, gajiyayye ne, kasashe ne. Allah ne kakkarfa mai kudura wa huwal qahiru fawqa ibadi, shine ke sama kakkarfa mabuwayi gagaraba da subhanahu wataala. Lokacin da annabi Ibrahim yake wannan bayani na tsarkake Allah da nuna Allah ne kadai wanda ya isa ya cancanta a bauta masa, a daidai lokacin duk wani mushriki yana nan yana da gunzuma, ransa yana konuwa, yana jin cewa annabi Ibrahim alaihi salam yana wulakanta, yana kaskantar da ababen bautarsa. Shi yasa suke ganin dole su fito su kawo agajin gaggawa ga ababen bautarsu. Kamar da Malam Ija mana suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum, ku taimaka ku kawo agajin gaggawa ga ababen bautarku kuma bayan Allah. Yanzu dan Allah adam wa musulmi, yaushe ababen bauta za su zama suna neman agaji da tallafi daga ababen bauta, daga mabiyansu, daga masu bautarsu? Duk lokacin da aka ta kasance ai gaskanci ya gama bayyana, gazawa ta gama fitowa fili. Saboda haka mafita da matserata ta dukkan wani mushriki shine ya zabura ya ce shi fa yanzu ba za ma a tattauna da dalilai ba. Malam Baffa ya cika duniyar nan, ahlus sunna as-salafiyin sun cika duniyar nan da cewa ku zo mu tattauna, ku zo ai ban musayar yawu ta fuskar hujja da hujja, dalili da dalili. Amma a tarihi mushrikai ba su taɓa yadda da wannan ba. Ibn al-Qayyim cikin malaman musulunci ɗalibin Ibn Taymiyyah ya gaya mana wannan ɗabi'a tasu, ya labarta mana halin duk wasu makaryata da duk wasu mushrikai. Yake cewa game da su, yake cewa in kuntum antum fuhulan fabruzu, yake cewa in har kuna tsammanin ku maza ne ya ku mushrikai, ba kaidi ba, ba batun harriqu ba. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, haka suka yi yunkuri wa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To duk ba wannan ne mafitar ba. In kuntum antum fuhulan fabruzu wad'u shakawi hilatan niswani, ku yi watsi da kai ƙara, ku yi watsi da ƙorafe-ƙorafe, ku yi watsi da tafiya fada can wacce fada gobe wacce fada, yau wancan gida gobe wancan zaure, ku kyala wannan, ku zo a tattauna da ku. Wa idha ishtakaytum faj'alu shakwa ila al-wahyayn lil qadi wala sultani. Ibn al-Qayyim ne fa yake faɗa wannan magana ba mu ba. Yake cewa wa idha ishtakaytum, in za ku kai kocan kuma, faj'alu shakwa ila al-wahyayn, ku sanya kocanku, ku sanya kai ƙararku ta zamto ila al-wahyayn zuwa ga Qur'ani da Sunna, lal qadi wala sultani. Kada dan mun ce ababen bautar ku ƙarya ne, kada mun ce dan ababen bautar ku gajiyayyu ne, kasassu ne, ba tafiya kotu za ku ko gurin alƙali ba, ku tafi Qur'ani ku samu abin da zai daure wannan abin da kuke gindi, ku tafi sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala sallama dan kawo mata mafita, dan kawo dauki, amma ba can ba inji Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Yake cewa ma indahum inda tanazuri hujjatun, ba su da wata hujja yayin munazara, yayin tattaunawa, annabi hali muqallidin hayrani, ina za a samu hujja a gurin muqallidi wanda kawai bi yake a makance, hayrani kuma rudadde. Malai ce la yafza'una ila dalili wa innama fil ajiz mafza'uhum ila sultani, ba sa zabura sarazana ila dalili zuwa ga kawo dalili. Wa inna ma kadai dai fil ajiz mafza'uhum ila sultani, in sun gajiya sun gaza sun kasa
to shine sai su zabura zuwa ga shugabanni su je su ce gashi nan ba mu za a tada zaune tsaye ta inda malam Jafar yake faɗa. Ina ba dan banda mu ka'idan mun dai za a taba shugaban mu to ba za a taba zama lafiya ba, gari zai rikice, bala'i zai sauka. Ba wannan za ku yi ba. Ayoyin Qur'ani muka ja ku ja in akwai su da suke kare ku kuma. Sunnar Annabi sallama muka ja ku ja kuma in za ku iya. Duk annabawa aka suka fama. Wannan shine tonan asirin da malam Iwa karatun take da shi. Asirin mushrikai ya tonu ta yadda ramin da duk wani arne duk wani mushriki na tarihi ya fada shi ma kuka fada. Ba ku canja salo ba, in kun isa ku canja. Saboda haka yan musulmi ba ma kodar, ba za mu taɓa canja wannan tafarki na yaƙar wallahi tallahi duk wani bauta da ake yin ta ga wannan Allah, wallahi ba za mu daina yaƙarta ba, ba za mu daina faɗa da ita ba sai ranar da ya zama babu shirka. Wa qatiluhum, annabi yace ka Allah ta'ala yace ka ja da su, kai dambarwa da su, ka gwabza da su da hujja da dalili, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu wata shirka da ta rage. Fitina anan fa ita ce shirka. Shi yasa a daina rudar ku awamul muslimin. Fitina in an ce fitina shine bautar shehunnai, fitina shine bautar annabawa, fitina shine bautar manzanni, fitina shine bautar mala'iku, fitina shine bautar duk wani wanda ba Allah ba. Wannan shine asalin fitina, asalin masifa, asalin bala'i. Babu wata fitina, babu wani bala'i koma ba sama da wannan. Saboda haka ba za mu taɓa ganin wannan gagarumar fitinar ta shirka ba. Wallahi al'azim sannan mu shiru. Ba za mu shiru ba sai mun ja ayoyin Qur'ani. Ba za mu shiru ba sai mun ja hadisan manzon Allah sallama. Ba za mu shiru ba sai mun karanto maganganun malamai. Sai mun karanto maganganun malaman musulunci akan wannan abu. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine takaitaccen sako. Asirin mushrikai ya tonu, bata canja zani ba. Mu kuma bata canja zani ba, dama ba mu taba cewa a dau makami ba. Ba mu taba cewa mu ture yan daba ba. Karatu muka yi, muka ja aya, muka ja hadisi, muka ja maganganun magabata, muka ce shirka ne wannan abin da ake waɗannan shehunna. Cewa shirka ita ce bautar dodanni da wannan tsohon najadu ike faɗa, ƙarya yake wa Allah, ƙarya yake wa manzon Allah salama. Shirka ita ce bautar duk wanda ba Allah ba, kowaye. Wannan shine shirka. Wai ana so a mayar da shirka wai ita ce bautar dodanni. Kai ka taba ganin dodo sai a ce baka taba ganin shi ba, to shikenan ma babu shirka. Shi ya san in dai akwai shirka shi mushriki ne, ra'sul jarima. Shi ya san in dai akwai shirka shi din mushriki ne, arne ne, ba ma guje ne. Saboda haka shi yasa yake ta kokarin nuna babu ma shirkar ita ce bautar dodanni. Saboda haka yan musulmi, wannan shine tonuwar asirin da Allah, tonan sililin da Allah yi waɗannan mushrikai, kuma mu ba mu gushe ba muna kiran su ne in sun isa su dawo fagen tattaunawa. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya tabbata da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.